sannan kuma kina da fara'a da kuma girmama mutane, ba ki ɗauki abin duniya a komai ba, sannan kuma ba ki da sanya idanu akan abin hannun samari. Saɓanin matan wannan zamani da idan ba a basu ba ma roƙa suke. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ya janyo wani tsadajjen lace milik kalo ya ɗora a kan cinyarta, ya kuma ciro takalmi baƙi mai sheƙin kyau ya ajiye a gefe, sai ƙaramar jaka ita ma baƙa da baƙin mayafi. Kin san waye ya ce in kawo miki? Ya yi maganar yana kallanta, fuskarsa ɗauke da murmushi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa magama lafiya. Dahuwar mutum kashi na 19. Ɗagowa Bilkisu ta yi tana kallon shi haɗe da girgiza kanta alamar a'a. Mamsi ce ta ce in kawo miki. Idanuwa ta fitar waje, da gaske? Exactly, har yanzu da murmushi ɗauke a kan fuskarsa yake maganar. Rungume kayan ta yi a ƙirjinta tana kallon shi, sai fuskarta da take ɗauke da murmushi wanda yake nuna tsantsar jin daɗin kyautar da aka yi mata. Don Allah ka cewa momi na gode. Ka yi min godiya sosai, amma don Allah kar ka ƙara bari ta yi irin wannan wahalar da ni haka. Wallahi kuma fa ke face wace baban gidanta ke so, ya za ki kira hakan da wahala, don Allah ki daina faɗin haka, ba na so. Marmashi kawai Bilkisu ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ɗaya ledar ya miƙa mata tare da faɗin ki buɗe wannan da kanki, ya faɗa yana kallanta. Kayan hannunta ta ajiye a hankali ta kuma riƙe ledar tare da ci gaba da zaro kayan cikin ledar a hankali. Doguwar riga ce baka mai kyau, sai kuma wani ɗan ƙararramin akwatu wanda yake ɗauke da siririyar sarƙa mai kyau tare da zobe da kuma agogo na ɗaurawa a hannu mai masifar kyau. Duk da ba ta zinare da gwal ba, to idan aka ce mata wannan abubuwan ba na ɗaya daga abin da take tunani ba ne, hakika za ta yi matuƙar mamaki. Bilkisu idanu ta zuba masa tana kallonsa alamun ƙarin bayani. Ya kalli ta tare da faɗin, ba su yi kyau ba ko? Kai ta girgiza masa alamar a'a. Ya ce mata to canki daga waye zuwa waye. Shiru ta yi kafin ta yi murmushi, daga bisani ta ce masa gaskiya ban sani ba. Please ki canka mana, ya karasa maganar a shagwabe. Daga mutum na musamman zuwa kuma ga mutum na musamman. Ta faɗi suna mana, ya faɗi maganar idanuwansa a cikin nata. Ban sani ba, ta faɗa. A karo na farko ita ma a shagwabe, wanda ita da kanta bata san ta yi shagwabar ba. Allah kin sani, suka yi dariya a tare saboda yanda ya yi maganar. Kawai da yake ce baki son nawa tsarabar saboda ni ban iya ba. Ban ga laifinki ba, don gaskiya ni ban iya sayayyar mata ba. Murmushi ta yi kafin ta ce yanzu kana nufin duk waɗannan kayan nawa ne? Ya gida mata kai alamar A. Jabir, karo na farko da ta kira sunan shi da murya, gami da yanayin da ke nuna alamun abin da za ta faɗa yana da matuƙar muhimmanci da kuma girma. Dalili kenan da ya sanya shi tattara hankalinsa a kanta. Ina son ka so kuma na haƙiƙa, so na tsakani da Allah. Ina kuma son ka ne ba don wani abu naka ba. Ka gani har yanzu ban san kai waye ba, amma ina ji a raina cewa ina son ka don Allah. Ba wai don wani abu ba, kuma ba wai don na raina abin da kai ba ne. Abin da kai min ba wai don na raina ba ne ko kuma ban ji daɗi ba. Na ji daɗi sosai, amma wannan hidimar ta yi yawa. Don Allah kar ka ƙara yin kamar haka, a gida faɗa za a yi min. Kuma wannan ɗin ma ba zan karɓa duka ba. Shiru kawai Jabir ya yi yana kallonta kafin ta ƙarasa maganar tata da faɗin. Mu gina soyayyar mu don Allah ba don wani abu na duniya ba. Kin gama? Ya faɗa yana kallonta. Kai ta gyaɗa masa alamar A. Oke, ki gaishe min da mama, idan na dawo zan shigo mu gaisa.
Daga haka bai ƙara faɗin komai ba ya fice daga sitirum ɗin. Ta bi bayan shi da kallo daga inda take tana jin ƙarar tashin motarsa wanda hakan ya daidai da shigowar 'yan gidan su Saifullahi da ma Saifullahin. Yanda kasan Jabir ya tafi mata da duk wani kuzari nata haka ta kasance, tana son tashi ta je su gaisa da 'yan gidan su Saifullahin, amma ta kasa tashi. Haka ta kasance a zaune har zuwa lokacin da Saif ɗin ya shigo sitirum ɗin. Ya bi sitirum ɗin da kallo gami da tarkacen da suke gabanta. Yayata, wani bos kika kashe ne irin wannan kaya haka? Ya ƙarasa maganar haɗe da dukawa yana duba kayan da suke kan cinyarta. Harara ta aika mishi kafin ta tura mishi kayan gaba ɗaya. Ɗauki duka na baka da gaske, bana so. Dariya ya yi haɗe da ɗaga doguwar rigar, ni kuma yayata? To ai wannan kayan mata ne. Kin yarda na sanya wannan na je lecture? Ya karasa maganar haɗe da juya doguwar rigar da take hannunsa. Ta ɗan yi murmushi tare da faɗin to me ba kaya ba ne? Bari fa ke gani. Ya yi maganar haɗe da zira doguwar rigar da ta ɗan wuce masa gwiwa kasancewar ya fi ta tsawo. Ya kika gani sai ya faɗa haɗe da daidaita tsayuwarsa wai ta ga rigar da kyau. Dariya take yi sosai, wannan na ɗaya daga cikin dalilan da yasa take son Saif. Komai ɓacin rai sai dai idan ba su haɗu ba, amma sai ya wanke mata shi tsaf. Kai ƙanina, ka ga yanda ka fita kuwa? Ashe kai da mace ne da na kwashi kuɗi. Cewar Bilkisu ta faɗa a lokaci guda kuma tana gyara masa zaman rigar. Ya zaro idanu tare da faɗin ki kwashi kuɗi ko na kwashi kuɗi. A rara ta manna masa haɗe da faɗin da Allah, to ni da kai ba ɗaya ba? A'a, biyu ne, idan aka bani kuɗi ni aka ba ke ba. Ta riƙe baki, lallai Allah ya ga abin da ya gani shi yasa ya ƙiyo ka mace. Abba, yayata, ai da na zo a mace da kin ga wulaƙanci. Wannan karin dariya ta yi haɗe da komawa ta zauna. Wallahi ka cire rigar nan kar su inna su leƙo. Ya shiga ƙoƙarin cire rigar tare da faɗin kin san kuwa za su iya. Ya mayar da hankalinsa a kanta sosai bayan ya cire rigar. Me ya same ki ne lokacin da na shigo? Na ga ba daidai kike ba. Lokaci guda fuskarta ta canja ya zuwa damuwa ƙarara. Ta ja ajiyar zuciya a hankali gami da saukewa. Shiru ta yi na ɗan wani lokaci, ba ta so ta ce mishi ba komai saboda ta san ya san cewa akwai komai ɗin. Saifullahi dai ko a waya yana fahimtar halin da take ciki bare kuma a zahiri. Gara kawai ta faɗa mishi gaskiya, hakan zai iya sanyawa ya ji ta ƙara zama ta musamman a wurin shi. Hakan kuma na iya sanyawa ya ƙara sakin jikin shi da ita fiye da yanzu domin shi ma baya ɓoye mata komai. Jabir ne, ta faɗa a sanye a lokaci ɗaya kuma tana wasa da yatsun hannunta. Ya kuma mai da hankalinsa a kanta sosai. Me ya yi? Ya cika saurin fishi. Yana so ya riƙa bani ciwon kai. Ya ɗan murmusa kaɗan, haba yayata. Sai ka ce ba mace ba? Ya kamata a ce kin san yadda za ki sarrafa wannan matsalar tasa. Idan har ya saurare ne kenan ko Saif. Suka yi shiru alamun tunani kafin ta ci gaba da cewa idan ya yi irin wannan fishin ko da zan yi masa kira 100 da text guda 50 ba zai mai da amsar ko da guda ɗaya ba. Ƙarshe ma kashe wayar yake yi har sai idan shi ne ya ga damar kirana. Sai ya shiga jinjina kai alamun yana fahimtar abin da take faɗa. Kuma fa sai ka ga ɗan abin da zai sanya shi fishi ɗan ƙaramin abu ne. Kamar dai yanzu daga na ce masa don Allah bana so ya riƙa yin hidima da ni haka. Don Allah ya rage. Saif, me abin fishi a nan don Allah? Ta kai ƙarshen maganar tata tare da riƙe haɓa alamun mamaki. Idonsa a cikin nata ya kalle ta ya ce da ita ba dai kina son sa ba? Ta ɗaga masa kai alamar e. Ya ce mata wannan ba wata babbar matsala ba ne. Ya ce mata yayata, idan kana son mutum sai ka karanci yadda yake sannan kuma ka sanya za ka zauna da shi. Yanzu dai idan zan takaice miki shine kin karance shi, saura kuma yadda za ki zauna da shi ɗin. Kallon shi take yi cike da gamsuwa da abin da yake faɗa mata. Ya ci gaba da cewa so tun da kin riga kin gane yana da saurin fishi, sai ki rika kiyaye abin da za ki rika yi wanda zai rika kawo mishi saurin fishi ɗin. Sannan kuma ga dukkanin alamu idan ya yi fishi ɗin baya son hayaniya. To don haka sai kawai ki masa saƙon karta kwana tare da neman afuwarsa. Daga nan idan har kika tura masa saƙon text tare da neman afuwarsa, sai kuma ki kyale shi har zuwa lokacin da zai sauka da kansa. Zafin ya wuce bugun sanda.
Ta sauke na nauyar ajiyar zuciya. Akwai aiki gaskiya. Ba wani aiki fa. Yanzu ma ki tura mishi saƙon text gami da godiya da tsarabar da ya kawo miki. Sai kuma ki saurare shi. Kai ta jinjina haɗe da ɗaga babban ɗan yatsanta alamar jinjina. Suka yi murmushi a tare kafin ta ce matarka ta ji daɗi ƙanina. Ta muri miji wanda yake da wahalar samu a irin wannan lokacin. Idanuwansa ya zaro alamun mamaki tare da faɗin, me yasa kika ce haka? Kai baka ga yanda ka sa ni farin ciki ba a cikin ƙanƙanin lokaci? Shin ya zai kasance idan matarka ce? Kai mutum ne mai sauƙin kai kuma marar saurin fishi. Gashi kuma kai mutum ne mai yafiya kuma mai iya mu'amala. Sadaukarwa abu mafi tsada a gare ka shine ka san yanda za ka yayi wa mutum damuwa ka mayar da ita farin ciki cikin ƙanƙanin lokaci. Ya ɗan yi murmushi kafin ya ce yayata, ke ce mafi tsada a matan da na sani a yanzu. Duk wanda ya same ki a matsayin matar aure ya kamata ya shimfiɗa tabarma a ƙofar gida a zo a riƙa yi masa murna. Ya ɗago kai suka haɗa idanu sannan ya ci gaba. Ke mace ce mai hankali, hangen nesa da kuma ilimi. Ina nufin duka kowane sashen ilimi na addini da kuma na boko, sannan kuma tunaninki ya girmi shekarunki. Ina da haƙuri da iya zama da kuma iya mu'amala da mutane. Na san ko a cikin rami za ki zauna da mutum kuma ku rabu lafiya. Sannan kuma kina da fara'a da kuma girmama mutane. Ba ki ɗauki abin duniya a komai ba. Sannan kuma ba ki da sanya idanu a kan abin hannun samari. Saɓanin matan wannan zamani da idan ba a ba su ba ma roƙa suke. Kina da inganci da yawa da kuma tarbiyya da ake buƙatar mace ta kasance tana da ita. Taɓe baki ta yi haɗe da kallon shi. Ta ƙara da cewa ko duk ya aka yi ma kasan wannan oho. Gwara ma dai da kai shirin. Ya tuntsire da dariya haɗe da faɗin. A haka ma fa ban gama ba. Da gaske nake yi. Kina da abubuwa da yawa waɗanda suke masu mahimmanci. Zan je kallon bal ne, idan na dawo zan gaya miki ragowar. Ƙarfe nawa ake bal ɗin? Ƙarfe 1, kuma kin ga yanzu saura minti 20. To su inna fa za su koma gida mana da kansu, baƙi ne su? To jama'a, duka kuma a nan za mu dakata. Bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu. Mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi, waɗanda suka yi mana kwamen a farko tun daga na 1 har zuwa na 5. Tasi'u Lawan ke da kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 18. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ka. Shamsiya Nasiru Usman ke da kwamen na 2 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 18. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Hauwa Awwal ke da kwamen na 3 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 18. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shaibu Umar ke da kwamen na 4 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 18. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ka. Aliyu Muhammad ke da kwamen na 5 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 18. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ka. Saki idai na zarga